am the boss. Hello. Aoga. Ai no mal wallahi ba komai wallahi. Ai yanzu kai na hannu mai. Wallahi mun killace shi yanzu kai na hannu. Kai ka zo inda aka saba haduwa mana har kai. Eh yanzu kai na hannu wallahi. A to sai ka zo sai ka shigo kai. Yawa no ba no ba sai ka shigo. Eh duk wai Allah dan Allah me namu ne kuke gode kafin. Wannan shirin eh asan Allah ka san Allah na rike da sarkin da ke kusan nan fashi idan ka ƙara magana in ba sai na cire ka ba shege ne. Eh Qur'ani zan cire ka. Yeah, man. What these bitches want from a nigga? What these bitches want from a nigga? What these bitches want from a nigga? Dog, I meet bitches, discreet bitches, street bitches, slash, cocoa puff, sweet bitches. Haji Allah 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 to mana ce ga tura mana da kudi ga giko me kike nufi ne eh wannan ga lahir lokacin kai lahirin kai kenan ka gane ku ga mutumin nan taurin kai ne da shi fa ba yanda ba mu yi ba taurin kai ne da shi dama jini yake ni ma jini yake ni ma ai gashi kawai yare mun da sare mai wuya amma fa ta yi riba ba je taba mun jan wuya sike fa jan wuya cire abun nan da fiskar sa sare mai wuya Buba, eh ubanka wannan ogan mu ne ba? Baba na ne baba. Uwa, baba na ne baba. Baba na ne baba. Baba na ne baba. Baba na ne baba. Uwa, oh, uwa. Dama abin da kike kenan. Dama abin da kike aikata kenan.